sai ka ɗauko brush, sai ka dangwalo haka, sai ka goga a haƙorinka, ka goga sosai. Ka goga sosai insha Allah duk cin zuma na haƙorinka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai albarka, wato Wadata TV. A cikin wannan channel ce insha Allahu za mu rinƙa kawo muku magunguna kala-kala, daban-daban, iri-iri, wanda za su amfane ku bi iznillahi ta'ala. A yau ne insha Allahu muke son mu kawo muku magani, wato yadda za ka yi ka haɗa ya gamsar da kai, ya fitar ma da haƙori sosai da sosai a cikin kwana 3 insha Allahu. A cikin kwana 3 in Allah ya yarda zai fitar ma da haƙori ya koma tas, haƙorinka ya koma mai kyau. Mutane ma su rinƙa mamakin a ina ka samo wannan maganin, a ina ka yi haɗa wannan abun ka yi shi har ya fitar ma da haƙori haka. Lallai an jaraba, an dace. Mu nan wanda muke tare da su sun jaraba, sun dace insha Allah. Sannan kuma ni kaina ma na jaraba. To ɗan uwa, kafin mu fara wannan bidiyon namu, shine muna roƙonka da ka yi mana subscribing in kai baƙon zuwa ne wannan channel ta mai albarka. Idan kuma kai ba baƙon zuwa wannan channel ɗin ba ne, muna roƙonka da kai mana liking in bidiyon ya burge ka. In kuma bai burge ka ba, ka rubuto mana a comment section ɗin abin da baka fahimta ba. Mu kuma insha Allahu za mu yi maka yadda za ka gane insha Allah. To mu je zuwa. Yawwa, yanzu idan ka tashi sai ka nemo baking soda. Baking soda, sunanta baking soda ga ta nan. Sai ka nemo cokali ɗaya. Ga ta nan baking soda. Ka ganta ko? Sai ka nemo cokali ɗaya. Wannan cokali ɗaya ce. Ka sa baking soda cokali ɗaya. Idan ka sa baking soda cokali ɗaya, sai ka ɗauko lemon tsami kamar wannan, sai ka sa haka. Idan ka sa lemon tsami haka, kun gani? Idan ka sa lemon tsami haka, ka sa lemon tsami. In ka sa shi haka, to sai kuma ka ɗauko wannan makilin ɗin, gashi nan an rubuta Colgate. Ka je ka nemo irin shi ka siyo shi. An rubuta Colgate. Ana sai da shi a asibitoci da chemist. An fi sai da shi dai a chemist da guri dai da manyan shaguna. In ka je za ka samo shi insha Allah. Sai ka tatsa shi haka, kai kamar cokali. Ka zuba shi kamar cokali 2 haka. Yawwa, idan ka tashi sai ka jujjuya shi, ka jujjuya shi ya juyu sosai da sosai. Ka jujjuya shi ya juyu. Idan ka jujjuya shi ya juyu, to sai ka ɗauko, sai ka sa brush a ciki. Sai ka ɗauko brush, sai ka dangwalo haka, sai ka
ka goga haƙorinka, ka goga, ka goga, ka goga, ka goga, ka goga sosai. Ka goga sosai insha Allah duk cin zuma na haƙorinka da wani wannan zai fice insha Allah. Kar ka manta na ce maka ka nemo Colgate, sannan ka sa lemon tsami, sannan kuma ka nemo baking soda. Baking soda ka nemo ta, baking soda kamar wannan wacce ka ga na sa. Baking soda ga hotonta nan. Ka nemo ta ka sa ta. Idan ka sa ta, ka sa cokali ɗaya in ba yawa kake son ka haɗa. In kuma kana son ka haɗa za ka iya sa cokali 3 ko 4. Yanayin yadda kake son dai ka haɗa. In kana son ka haɗa da yawa, in kuma kana son ka haɗa kaɗan, yanayin yadda dai kake son ka haɗa sai ka haɗa kamar haka insha Allah. Idan ka nemo ta sai ka goga, ka goga, ka goga za ka ga ya haɗu. Da ya haɗu insha Allah kawai sai ka je ka yi brush ɗinka, ka yi da safe, ka yi da yamma, ka yi da daddare insha Allah. Kai kwana 3 za ka gani duk wannan cin zumar da yake haƙorinka ya fita, ya koma fari tas. Haƙorinka ya koma kamar yau aka haife ka insha Allah. Yawwa to idan ka haɗa insha Allahu za ka samu biyan buƙata da wuri-wuri. Sai mu kasance a bidiyo na gaba bi iznillahi ta'ala. In dai kuna bibiyo mu a wannan channel ɗin za mu rinƙa kawo muku magungunoni kala daban-daban wanda zai amfane ku, wanda za ku je ku haɗa da kanku kuma ku ci gajiyar abin insha Allah. Mu kasance a bidiyo na gaba.